nishadantar da mu. Lallai Allah Allah ne ai Jini jajaye sautin kai na nishadantar da mu. Amadu ba wasa ne Jamilu Jamali da dan sanka sarki banda misalin ka Amadu ba ta da iyaka lallai aikin aiki ne tabbas ba wasa ne ba masoya a kiyaye kun ji fa Allah ne mai gadin sa ka ji fa girma kai yasa kuma shi bawan Allah ne a kujerar sanan ya dora sa wayya yake aikin ne Amadu ba wasa ne Amadu farko ne a balla ba an ga hujja ne wa mara mai tabaruni ne wanda ya gane ko aya ya do maka hakun ne kuma ya rage aikin ka Amadu Allah dan darajar manzon Allah taimaka mun jallalla kai ni tan da na biyar Muhammadu Madina wayyo Allah na a cika mu da buri na Amadu ba wasa ne Allah a dubu ba dan hali ba na san ban kai wannan ba a dubu babba an babba na yi tawassali da Muhammadu a bani babbar mota ma ba su kiwayo raina Amadu wallahi farin ciki ya kama ni dadi yana son shege ne ma yana dan uwa a duban amsata wayyo Allah ne Amadu ba wasa ne wayyo Allah wayyo ni kaina Amadu na rasa Jini jajaye sautin kai na nishadantar da mu. Allah a gaya musu zakin su ya zamo babba Allah ya daga darajarsa Amadu a ce musu ina ta gaida su Amadu zai kula mun da su a ce da su kuma na gode ba dan da su ban kaya ka ba Allah sarki ummata Amadu ba wasa ne malam Isa ne ce ina yanda ki so goma na dauna a kun sana gane Allah na shi ya yi mini komai kun wa yau silar sanawa da Rasulullah ya ce in gaida ki Amadu